أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Masu kallon mu, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan satin. A wannan satin da in Allah ya yarda za mu yi magana ne a kan aikin hajji. A taƙaice dai, aikin hajji yana tattare da ihrami, wato niyya, sa'ayi, wato tafiya tsakanin Safa da Marwa, lawafi, wato kewaye ɗakin Allah, kana da tsayuwan Arafa da dai sauransu. Aikin hajji ya wajaba a kan mumini da mumina da su aikata shi sau ɗaya a shekara. Sannan kuma sunna ce ga mumini ko mumina da su aikata shi a kowace shekara idan har Allah ya ba su ikon hakan. Aikin hajji dai yana daga cikin shika-shikan musuluncin nan guda biyar da muka sani, wato imani, sallah, azumi, zakka da kuma hajji. Idan har Allah ya ba ma mutum ikon zuwa kenan. Sannan kuma aikin hajji baya wajaba a kan mutum sai idan dai har sharuɗai guda biyar sun samu a gare shi. Menene sharuɗi na ɗaya? Sharuɗi na ɗaya shine zama'la. Menene nake nufi da zama'la? Zama'la dai yana nufin cewa aikin hajji bai wajaba a kan bawa ko baiwa ba. Hakan yana nufin cewa idan har sun aikata aikin hajji ba wai sun yi laifi bane, suna da lada a kan hakan. Amma kuma idan dai har daga baya sun zo sun samu ƴancin kansu, za su ƙara aikata aikin hajjin nan idan har Allah ya ba su ikon yin hakan. Menene sharaɗi na biyu? Sharaɗi na biyu shine balaga. Abin da nake nufi da balaga shine, wato aikin hajji bai wajaba a kan yaro ko yarinya ba. Aikin hajji dai ya wajaba a kan balagagge ne. Idan dai har yaro ko yarinya sun aikata aikin hajji, to suna da lada a kan hakan, kuma idan har sun yi to sun yi sunna. Idan har daga baya sun zo sun sama, sun zo sun girma sun zama balagaggu, to za su iya aikata aikin hajjin idan har Allah ya ba su ikon hakan. Menene sharaɗi na uku? Sharaɗi na uku shine musulunci. Wato aikin hajji bai wajaba a kan kafiri ba. Musulmi ne kawai yake yin aikin hajji idan har Allah ya ba shi ikon yin hakan. Menene sharaɗi na huɗu? Sharaɗi na huɗu shine hankali. Menene nake nufi da hankali? Wato aikin hajji ya wajaba ne a kan mutum mai hankali, ba mahaukaci ba. Mutum mai hankali ne kawai zai iya zuwa aikin hajji. Menene sharaɗi na biyar? Sharaɗi na biyar kuma sharaɗi na ƙarshe shine wato samun ikon zuwa. Menene nake nufi da samun ikon zuwa? Samun ikon zuwa dai ya kasu kamar zan ce kashi biyu. Wato mutum ya kasance yana da isasshen lafiyan da zai iya zuwa ya aikata aikin hajjin shi ba tare da wata matsala ba. Sannan kuma na biyu shine mutum ya kasance yana da guzurin da zai kai shi ya kuma dawo da shi ba tare da ya samu wata matsala a tafiyan shi aikin hajjin shi ba. Da wannan dai zan ce mun kawo ƙarshen wannan taƙaitaccen bayani da na yi muku a kan aikin hajji. Da fatan dukanmu mun amfana da wannan karatun da muka yi na yau. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. السلام.